Adam Zango, mu zo da kafar ka nan ga wani takalmi ka sa yau. Kai, alƙur'an na gansu kuma wallahi sun yi kyau. Adam Zango, wace ce haka? Ke na damu. Da ita ka damu, to wace ce ita? To ai ban ga fuskanki ba, kuma iya muryarki nake ji. Wannan ce, to ai wannan mun taɓa soya da ita a 2005 kuma na tabbatar ma ka ji. Masoya! Oke, amma kin ji daɗi kuwa? Daɗi na ji sai da na wuya. Yawwa, da wa kika fara soyayya a duniya ki faɗa domin ya sani. Da kai na fara ta na ji daɗin ta shige